Habibu Musa wanda bai faɗi ba na doso ya ɗauko labari da ɗime-ɗimin shi. A halin yanzu mun samu labarin cewa raƙumi gabanka da ƙarhi amali mai tahiyar ƙasaita dogo mai dogon zamani Aibo Hassan. Babu shakka Aibo Hassan ya sheƙa ya bar jihar Maraɗi ya koma jihar da Magara. Babu shakka mai gida ya barka da haka. Barka dama. Wallahi Ba ya aiki kuma. da godiya Allah. Mai gida mu ɗaya ne daga cikin masoyanka a nan garin Maraɗi. Godiya nake ya take. Kamar muna cikin group naka ne sai muke je yan mutane kowa dai yana ba da bayani irin na wanda ya kamata sai muka ce mu bawon gaskiya bai ba mu tarmin ɗuma sai mun je daga bakin ka wai aka ce wai kamar ka bar Maraɗi ka koma Zandar shine muka ce ya kamata mu je daga gare ka. Gaskiya haka nan ne. Ka koma kenan. Allah haka ne. Ai mai gida amma ina tunanin wani abu ne aka mamu. Ba komi na ya lauka babu komi. bayan Aibo Hassan akwai Rufa Igoga wanda ya dahe mishi baya zuwa a can birnin Zandar. Babu shakka wannan ta tabbata saboda takardar shi ta komawa Zandar ta zo nan ga hannun Federation. Dalilin haka ne ba ku wannan labari ku tabbatar da cewa lalle haka an kai. Sa'an nan bayan haka nan akwai Sale Dauda da shi da yaran shi su ma sun baro birnin Agadas amma takardunsu ba su wada zuwa ba nan takardunsu ba su iso ga hannun Federation ba saboda ga alamu ba su samu wurin da za su sabka ba suna nan zawarin ne da suna yawo. Dalilin haka bayansu kuma akwai wasu daga baya amma su takwana ba su wada shekawa ba amma akwai niyya kuma ina ganin mayyan kasa kenan. Ina ganin kowace jiha sai ta ɗanɗana ya gamin ga saboda kowane ɗan kokowa ya samu boniskin wata 6 bayan ƙara kokowa takobi duk inda yake so shi ta ko da liki ba ta ba shi izini ba amma bayan wata 6 duk wanda zai koma wata jiha sai da yarda likiki ta wannan jiha. In liki ba ta yarda ba bayan wata 6 babu shakka sai dai ka saura nan ko su ɗibga mata kunkumi na shekara 2 baka yi wasa ba har tsuha ya zaka. To dalilin haka muke tura muku wannan labari yan gudun kowa kamar haka daga na kuma mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan labari. Assalamu alaikum. ganda ba saki Habibu ya tsaro wallahi ya samu kafa ya so zambaci amma Habibu ya wuce Aibo ni ga boso ko nga bisko ga halci wallahi ga bisko halci Habibu kai Aibo Habibu ta kare ya kada Habibu Fatta wallahi mazabbaci ne Dr. Abdu Haruna sarkin yakin Katsina dan kokowa kai Aibo Hassan da Maradi wallahi akwai ƙarfi wannan yaro yana buƙatar a kama mai wallahi Soni Loga ya amsa kudin shi PDG President Director General Idrissa Yawu wanda ya shi da Allah Musa Marafa DG wannan yaro da Soni Loga da jama'a kuni gozo kuje kunodi da jarba kayan ta jakogo ka yaro Aibo da ƙari ta Habibu Musa wane mama mai na go samu da ƙari mu ba abu wallahi